Kasuwancin fina-finan Hausa a arewacin Najeriya ya faro ne daga sinima, wanda a wancan lokacin akwai wuraren kallo na sinima a sassa daban-daban na arewa. Masu shirya fina-finai idan sun gama shiryawa, ba sa fara kai shi kasuwa, suna ɗaukar fim su kewaya da shi sassa daban-daban na ƙasar har ƙasashen maƙwabta kamar su Jamhuriyar Nijar da Kamaru. A wannan yanayin ne ake samun kuɗaɗe ba ɗan kaɗan ba kafin a sanya shi a kasuwa. Sinima ta fara samun matsala ne a lokacin da aka tabbatar da shari'ar Musulunci a wasu jihohin arewacin Najeriya, wanda dalili ne ya sa aka rufe gidajen kallo. Daga wannan lokacin sai aka koma bugawa a cikin kaset. Mutane da dama sun yi tunanin kasuwancin fina-finai na kaset ba zai taɓa mutuwa ba. Amma ba a je ko ina ba, sai aka samu ci gaban fasaha a wannan lokacin aka koma bugawa a CD da DVD. Malam Falalu Ɗorayi mai shiryawa da ba da umarni kuma jarumi ne a masana'antar fina-finai Hausa ta Kannywood. Ya shaida wa BBC cewa a lokacin da aka fara buga fina-finai a CD, kakar yawancin abokan kasuwancinsa ta yanke saka. Duk wani ɗan fim ya san lokacin da ake kasuwar CD da DVD, a wannan lokacin ne kasuwar fim ta fi garawa, ma'ana aka fi samun kuɗaɗe. Domin a lokacin zai yi wahala ka shirya fim ya fito kasuwa ka faɗi, sai dai ka ci riba ba ɗan kaɗan ba. Duk da cewa ko a zamanin da aka yi amfani da kaset an samu alkhairi ba ɗan kaɗan ba, amma ba za ka taɓa haɗawa da zamanin da aka yi CD ko DVD ba. Su ma waɗannan ajujuwan kallon fina-finai sun tasamma faɗuwa ne a tsakanin shekarun 2011 zuwa 2015. A wannan lokacin an shaidawa masu sana'ar sai da fina-finai har da masu shiryawa kan cewa tofa zamani ya cimma harkar, don haka wata ƙaƙƙarfar guguwar fasaha tana nan tana tunkaro masana'antar fina-finan Hausa. Falalu ya kara da cewa mun sanar da mutane cewa technology zai zo da waɗannan abubuwan da kuke kallo, za a zo wani lokaci da kallonsu zai zama tsohon yayi. Maimakon mutane su kalla a gida sai dai a kalla ta wayar salula. A baya za ka iya buga CD 200,000 ko sama da haka, amma bayan kaɗawar guguwar komai ya sauya, saboda wasu lokutan sai an dawo maka da su kwafi na fim ɗinka cewa ba su sayu ba, don haka sai dai ka yi gwanjonsu kan farashi mai rahusa. Bayan wani lokaci ma komai ya tsaya cak, babu wani abu da ake samu a harkar, inji Falalu. Falalu ya ɗora alhakin fara komawa kallon fina-finan Hausa a YouTube akan zuwan ci gaban fasahar zamani, musamman amfani da wayoyin komai da ruwarka wato Android da Smart TV, wanda ake iya naɗe fina-finai a cikin ɗan katin nan na rumbun ajiyewa wato flash drive, sai a sanya maka fina-finai sama da 50 a lokaci ɗaya. Kuma da wuya yanzu ka shiga gidaje ka samu an kunna talabijin ana zaune ana kallon fim tare da iyali. Wasu sun gwammace su kalla a wayar salula ko ta kwamfuta da sauran hanyoyi. Wannan sabuwar fasaha ta hanyar kallon fina-finan Hausa ta YouTube sauki ce ga masu kallo da kuma masu kasuwanci a zaune. Amma ga masu shirya fina-finai ko masana'antar, domin daga wannan lokacin ne aka shiga tashin hankalin rashin kasuwanci da kuma lalacewar kuɗi a hannun mutane. Saboda zuwan fasahar zamani ta janyo koma baya a masana'antar, ta yadda mutane ke faɗi tashin yadda za su tsira da ɗan abin da ya rage a hannunsu. Me yasa tashoshi kamar Arewa 24 ba sa nuna fina-finan Hausa sai 'yan siraru?
Falalu na da ra'ayin cewa labarin ya fi ƙarfin tashar saboda ana maganar kuɗi ne. Duk irin kuɗaɗen da aka zuba a tashar Arewa 24 ba za ta iya ja da masana'antar Kannywood ba, sannan ba za ta iya nuna dukkan fina-finan da ake yi ba. Saboda duk fim ɗin da tashar za ta haska wanda take bukata bisa raɗin kanta, akwai manyan kuɗaɗen da za su biya kafin haskawa. Su kuma suna fanshe kuɗaɗensu ne ta hanyar tallace-tallace da wasu shirye-shirye. Falalu ya ba da misali da shirinsa na Gidan Badamasi mai dogon zango, inda ba Arewa ce take bukatar haska shirin ba, dole sai na biya kuɗin lokaci da za a dinga haskawa, wato airtime, zan siya na basu sun rantaba hannu kan yarjejeniyar da lokacin haskawa da sauransu. Amma idan su ne suka siyo, to anan za su nemo tallace-tallacen da za su sanya a ciki. Anan ne suke fanshe kuɗaɗensu da suka sanya suka sayi fim har ma su ci riba. Shin komawa kallon fina-finan Hausa a YouTube ci gaba ne ko koma baya ga masana'antar Kannywood? Falalu ya ce wannan ya rage kuɗaɗen shiga ga masana'antar Kannywood, amma ta wani ɓangaren ya taimaka mata. Dalili kuwa shine, idan muka ɗauke rage kuɗaɗen shiga a baya, Kannywood tana da damar juya miliyoyin nairori. Ana samun mai shirya fim guda ɗaya da a duk shekara yana shirya fina-finai 3 zuwa 4, kuma kowanne fim guda ɗaya yana kawo masa manyan kuɗi daga miliyan 30 zuwa miliyan 25. Amma yanzu an kai lokacin da yawancin masu shirya fina-finai babu abin da suke yi, sun naɗe hannu, harkar tafi ƙarfinsu. Cikin manyan masu shirya fina-finai guda 20 da muke da su a masana'antar Kannywood, zan iya cewa babu wani guda wanda harkar ke gara musu a halin yanzu. Daga ni sai Malam Aminu Saira, mu ne kaɗai muka rage a cikin wannan harkar. Ta hanyar da kallon fina-finan Hausa a YouTube ya taimaka wa Kannywood ita ce, a baya Kannywood ta zauna ta yi shiru, kanta ya buga, bata san me za ta yi ba, saboda kasuwar kaset da DVD da CD duka sun mutu murus. A lokacin a YouTube ɗin fim guda ɗaya ake nunawa na wasu 'yan makaranta da saurayin ke wulakanta budurwar da take son shi. Shi ma wasu 'yan Kaduna ko Kano ne suka shirya shi, to a lokacin shi kaɗai ake iya gani ta fasahar YouTube, kuma ana matukar kallon shi. A lokacin su kuma tashar Arewa 24 suna ɗora Daɗin Kowa da Kwana 90, mutane suka raja'a a kai, ana kallo sosai, kuma aka zo Gidan Badamasi, kafin daga bisani suka dakatar da mu kan cewa za mu yi wata yarjejeniya ta buɗe wata tasha, wato Video on Demand. Falalu ya ce a lokacin da jarumi Lawan Ahmed ya fara ɗora fim ɗinsa Izzar So mai dogon zango a tashar YouTube, babu abin da ba a faɗa ba. Wasu na cewa wahala kawai yake yi, babu abin da zai samu. Amma a halin yanzu shi ne a sahun gaba na masu cin gajiyar sanya fina-finai a YouTube. Daga nan shirye-shirye kamar Bugun Zuciya da A Duniya da na Ladidi da sauransu. A yanzu kusan kowa ya koma nuna fim ɗinsa a YouTube saboda an gano wata hanya ta samun kuɗi cikin sauƙi. A babu a duk wata za ka iya samun kuɗi aƙalla naira miliyan 1 zuwa 700,000. Duk da cewa ba ita ce hanyar da 'yan fim suke bukata ba, amma ko ba komai ta sama wa mutane kuɗaɗen shiga da buɗe musu idon gano wata hanya ta daban ta samun kuɗi.
A ra'ayin Falalu, tashar YouTube wata sabuwar kasuwa ga 'yan fim. Matsalar da ake fuskanta shine har yanzu masana'antar Kannywood ba ta san inda ta sa a gaba ba. A nan za mu dasa aya, sai kuma lokaci na gaba za mu kawo muku labarin yadda Kannywood ta kasance a halin yanzu. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu. Mun gode.